A karon farko Rahama Sadau ta wallafa hotuna da shigar mutunci wanda ya janyo mata yabawa daga mutane. Wani dattijo ya dawo gida bayan shekaru 62 da ya shafe baya nan. A karon farko jarumar Rahama Sadau na shan yabo bayan ta wallafa wasu hotunanta da ta ɗauka a cikin yanayi na shigar mutunci da kamala. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Rahama Sadau ta yi shigar kamala, wacce wasu ke ganin ita ce shigar da cikakken ɗan musulmi Bahaushe ya kamata ya yi. Jarumar Rahama Sadau ta wallafa hotunan nata ne a shafin sadarwarta na Facebook, inda a cikin ƙanƙanin lokaci har ta samu mutane sama da 4,000 suka yaba tare da yi mata fatan alkhairi. Idan za ku yi tunawa da Rahama Sadau na karɓar surutu kala-kala daga wajen al'umma, musamman ma idan ta yi shigar da ke nuna surar da jikinta. Ko a 'yan kwanaki ma, sai da jarumar ta haifar da babban cece-kuce a shafukan sadarwa akan irin shigar da ta yi. Da yawa daga cikin mabiyanta ne sun yi fatan cewa jarumar za ta ci gaba da sanya sutura irin wadda bata saba da al'adun Bahaushe ba. A wani labari na daban kuma, wani dattijo ya dawo gida bayan tsawon shekaru da ya kwashe bayanan har shekaru 62. Bari kuma yanzu ku ji labarin da dattijon ya bayar bayan dawowarsa gida, kamar yadda BBC Hausa suka wallafa. Wannan dattijon ya koma gida bayan shekaru 62 da barin gida. Danginsa sun yi masa kyakkyawar tarba a daka tsalle a jihar Kano. Sunana Sa'idu Abdullahi, rayuwata alhamdulillahi ba abin da ya faru da ni sai dai ciwon kafa da ni. Ba ni da iyalin da nake da su Allah bai bar su ba, amma na samu a Zaria garin da ake kiransa Nasarawan Doya. Wato dan kaga wannan yaro dalilin da ya abinda na tambaya da na dawo gida ka sani ta inda aka hau ta nan ka sauka. Na zo na tambayi sarkin Damo, shi ma sarkin Damo bai san ni ba, ban san shi ba, amma duk iyayensa kakansa lokacin tun kakansa na san shi, na san kakansa, amma shi bai san ni ba. Tsakaninmu da shi da mahaifinmu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ai lokacin da ya bagari ma ni ba sannan ma ba a haifan ba. Ni wallahi ban ma san shi ba, ba dan yanzu ma da aka ce zo ban san shi ba. Sai dai da faɗe kawai da ake faɗi ake cewa muna da kanan babanmu ina dawa. Sai kuma yanzu da Allah ina fada da ban za mu gan shi. Yawan rai ya kawo mu, shi ma ya kawo shi. Ka gani kuma mun yi godiya, mun yi murna. Saboda muka gan shi mun ga kamar mahaifinmu ne. Mun yi farin ciki sosai da godiya. A yanzu haka ana gina masa ɗakin da zai ci gaba da rayuwa.